lissafi sauri zo ka dan butu-butun nan ka bi mariyar can ina neman bayani akan waccan mai mariyar saboda shine aikin da zan buga a kai. Yawwa to da akwai wasu lambobi a bayan katin cire kuɗin naka su ne wanda za ka faɗo min yanzu da su ne zan taimake ka. Kai bako ko ga me kake haka? Salim. Barka da Hajiya. Salima ko? Ana ma bai kamata ka manta sunan ba saboda yana kama da irin naka. Gaskiya ne kam. Ina za ka je ne? Ba wani wuri ne mai nisa ba nan gama ne kaɗan. To zo mu je in rage ma hanyar. Da kin bari kawai, ai ba nisa. Kamar ya? Ki bari kawai ba damuwa tunda na ma kusa. Ko kana tsoro na ne? Ko da zan ji tsoron mutane, ai ba zan ji tsoron mata irin ki ba. Dan na san ke baki kama da mai cutarwa ba. To ka gani da duk wayannan maganganun muna batawa kanmu lokaci. Ka zo ka zauna mu je na kai ka nima na wuce inda zani. To shikenan tunda kin masa. Babu damuwa. Babban yaro. Oga? Wannan magana da ka faɗa gaskiya ce. Haka yake oga. Ka san cewa mu ba ma kuskure, ballantana kuma mai rintan alhaki. Ka san ba mu da tsoro kuma ba ma san mai tsoro ba. Haka yake oga. Wai na wannan ɗan iska yayi. Ya je siyo sigari nan baya dawo tun da har yanzu bai dawo ba. Ƙarya yake ba wani siyan sigari da ya je. Gaskiya ne. Ka san shi matsalarsa sha. Duka! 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 Wannan kuma ba. Duk abin da kuke faɗa ya tani ya ji komai. Kai! Waye aiko ka? Kai. Waye turo ka? Hanya ce ta biyo. Kai! Waye turo ka? Hanya ce ta biyo da ni. Wucewa ka zo yi. Tunda wucewa ka zo yi mu ma za mu wuce da kai. Ka san cinyar kaza. Ita zan baka. Ku bar gawar shege a nan, kyale shi ku zo mu zuba, mu canza kango. Lissafi, lissafi, lissafi. Tabbas in kire na yau zabo na yau? Wataran za a. Yana da baiwa shiga. Shuru! Ba ka ban kashe ki. Ka ga Rayyan.
dakata ba buƙatar yi mata tsawa. Kin ga ki kwantar da hankalinki. Lissafinmu ne ba zai kammala ba dole sai da ki. Wayo da Allah ga ku gaishe ni ku taimaka. Da Allah ne da ga ku gaishe. Ba maganan kisa ba maganan kisa. Ki kwantar da hankalinki tamkar kina a gidan iyayenki akan gadonki. Tabbas haka yake Jafar Sani. Ka lissafa lissafin nan. Kuma idan ka lissafa lissafi na san baya faduwa ƙasa banza. Rayyan, ina ga ya kamata mu ɗauke ta mu kai ta masaukin da ya dace da ita. Zirara. Tashi mu je. Tashi mana. Jafar Sani. Ina ta kiran wayanka baya shiga? Na riga da na faɗa miki tun a karan farko. Kada ki zo inda nake. Kuma kada ki kira layina. A domin ko kin kira san ba za ta shiga ba. Kin tauka babban kuskure. So amma abin da nake son da ke shine ki faɗa min me ya kawo ki. Dama akan maganar aikin ne. Kin ga dakata. Maganar aiki na saki aiki. Idan ina buƙatar updating ni da kaina zan yi miki ki zo inda nake. Amma wannan zuwa da kika yi kin yi kuskure. Saboda haka ki koma inda ki fito. Hash. Wannan ta riga da ta fara bata mana shiri. Zama a masaukin nan san ba zai yiwu ba. Rayyan! Jama'a maza da mata, yara da manya, ina yi wa kowa da kowa barka da wannan lokaci. Sunana Yusuf Zamani Jafar Sani a cikin shirin lissafi mai daraja da muke kawo muku kuke kalla. So a yau zan yi amfani da wannan damar ce ba don komai ba sai da ne muku bayani kan cewar za mu ɗan je hutu a cikin wannan shirin namu na ɗan takaitaccen lokaci. Dalilin da yasa za mu je wannan hutu shine mun ga yadda ku karɓi wannan shiri namu hannu biyu, kuke bibiyansa, kuke kallon shi yadda ya kamata. So hakan ne yasa muka zauna da mu da sauran abokanan aiki muka yi nazarin me za mu yi don mu ƙara ƙayatar da mabibiya shirin nan masu bibiyan shirin mu. So sai muka ga cewar ya kamata mu ƙara bunƙasa muku wannan shiri namu, mu ƙara faɗaɗa muku shi domin jin daɗin ku da jin daɗin mu. So wannan dalilin ne yasa muka ce za mu ɗan je wannan hutu na ɗan takaitaccen lokaci, kuma insha Allah rabbi sanda za mu dawo za ku tabbatar da cewa kwalliya tana biyar kuɗin sabulu. Dan Allah a ci gaba da haƙuri da mu, kuma ku ci gaba da yi mana subscribing a YouTube channel ɗinmu na Lissafi TV Yusuf Zamani Record. Kada ku bari a baku labarin abin da za mu dawo muku da shi nan gaba. Sannan da Allah ma 'yan downloading ina godiya matuƙa yadda kuke nuna haɗin kai, kuke ba mu haɗin kai wurin siyan postan wannan shiri namu na lissafi. Babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya, domin shirin lissafi ya yi boosting, ana kallon shi a ko'ina da ko'ina. Sannan zan sanar da ku cewa lokacin da za mu dawo dora wannan shiri namun Allah yadda zan yi video as I do kamar yace ne wannan, insha Allahu za ku gani. Zan yi muku mu faɗa muku za mu dora muku shi rana kaza. Mun gode daga ni naku Yusuf Zamani, CEO na kamfanin Yusuf Zamani Record. Ku yi mana subscribing a Lissafi TV, ku danna bell, ku danna ƙararrawar nan ta yadda za ku samu alamar da zarar mun fara dorawa za ku ji ilim a cikin wayoyinku. Majalisar jiha ba mu dade da fara siyasa ba, mun gama da kowa a garin nan, kowa magana ka yake. Majalisar jiha ta Mahauta ce, dole ne wannan. An yi masa magana ya yi fushi, ya bar jam'iyyar ta mutu. Shin wannan matashi bai shiga uku ba? Ya shiga uku. Mu samu mu ci mu ƙoshi,
kuma mu ba ku kuci. Ka san ita siyasa tsakanin hankali. Siyasa daidai take da hankali. Ina mu je gidan karuwancin da za su ba mu ƙuri'a. Me gidan aji gidan karuwai? Ai ƙara mu je masallaci. Mu je masallaci na bada tallafin butoci ba zan je masallacin ba. Mu je mu roƙi malamai su yi addu'a. Cocin su Emeka sun shiga yau. Kwantar da hankali. Mu je cocin su Emeka. Me gidan an yau ba Lahadi bace yau Juma'a ce. Yan daudin nan masu sai da doya da kwai na bakin titi sun fito. Lie, perjury, deformation of character, bribery, and corruption, and above all disappointments, AT Ahmed Entertainment presents another political saga. Lentakara. Buba mai nama ba zai taɓa mulki ba, ko da na gidansa ne. Haka nake so a faɗi dukkan abin da ake so, kawukan jarirai ne, 'yan mata ne, kwailaye, zakwa-zakwa ake so. Muna so ka kamo mana ɗan akuya guda 30. Mai wari balagagge. Akwai dan shugaban su ma na san sa iya sama. Muna buƙatar hantar kare ta bangaren dama. Aljanu su kawo. A san wutar da rayuwar matasan a mai da su ɗan shaye-shaye ana ba su ƙanƙalilin kuɗi suna zuwa suna ta'addanci. Bincike shine abin da zai iya tabbatar mana da haka kawai. Adama suke so su zaɓa, ita za su tura majalisa. Da ni zai kara kenan. Mun gano gaskiya akan wannan. Tabbas wannan abu akwai shiri. Rashin mutunci ne kawai irin na yaran garin. Ƙuri'a ba kowa so a ji. Akwai bakin jifa da aka yi. Shi ma iba duniyan. Ba zai yiwu ba, domin wanda ya wannan aiki kanin ubana ne. Shin kasuwanci suka mai da su? Gari ne mai suna garin Tsadawa wanda yake dauke da matsaloli irin na siyasa. Dan takara. Majalisar jiha zan tura shi na garin Tsadawa. Gaya masa ya ci. Wallahi za mu ji daɗi. Baki. Dole za ta ci zaɓe. Duk abin da kake so haka za. Har ya sami damar da zai nemi tikitin takara? In shiga in roƙa maka Allah ka je ka yi yadda kake so. Kar ka sake in shiga majalisa kana gaba da baka san irin dokar da zan kafa a kanka. Shi ma shugaban jama'iyya baya tsoron Allah. Kai wallahi zan isa a ɗauke min ranka Allah idan na faɗa. Wannan harkar da kake ganin ta siyasa sai an yi tsibbace ake kaiwa gaci. Bakin cikinsa ne ya kashe uwarsa. Na bubburma miki wuka yanzu nan na kashe ki. Yayi daidai. To ba zai iya ba, kuma bai isa ba, kuma ƙarya yake yi. Yanzu kai ka san inda take? Ka ji shashasha. Ni ne nan honorable Buba mai nama. Dan majalisa mai wakiltar Tsadawa ba. Get set to watch, analyze, and experience the true color of politicians. Dan takara. Me idan kai gane ma, kai ne anan. Gannan a ciki. Kai ne anan. Wallahi kai ne. Ba za ka bar nan ba sai dai mutuwa. Wannan shiri zai dinga zuwar muku duk ranar Laraba, misalin karfe 7:30 na dare. Ku dai kar ku manta ku danna subscribe a tashar UT Ahmad TV domin zama ɗaya daga cikin ma'abota kallonsa. Dan takara. Coming soon. Malam Abubakar Bilhaki bayya ba da lafiya, Allah ne mai badawa. Malam Abubakar Bilhaki bayya ɗauke ciwo, Allah ne yake ɗaukewa. Shi dai Allah ya tara masa baiwa mai tarin yawa. Idan ka zo wajensa wani addu'o'i ne za a yi wa mutum da izinin Allah ya warke. Wani ruwan addu'a za a ɗauka a baiwa mutum ba hannu ba kafa ba baki. Dalilin Malam Abubakar Bilhaki Allah ya warkar da su. Wasu rukuni ne na manyan shaidanin aljanu sun higa jikinsu sun hana su sakal kullum ba lafiya. Dalilin Malam Abubakar Bilhaki Allah ya ba su lafiya. Wasu matsalan sihiri, wasu jifa, wasu ƙetara, wasu matsalan hepatitis, wasu matsalan ciwon siga, wasu matsalan idanuwa, wasu kafafuwa. Akwai waɗanda rukuni ne waɗanda suka shafi na rashin aure. Dalilin Malam Abubakar Bilhaki tsakanin 'yan mata da zawarawa waɗanda Allah ya yi aurensu, jama'a ba maganan ɗari kaza sai dai ɗarurruka Allah ya yi aurensu, an aurar da su dalilin Malam Abubakar Bilhaki. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wani ba a san abin da ke damunsa ba, ya haukace ba inda ba a je ba, in an zo na sai a ga an warke. Wani gefensa ya shanye, an je duk inda ake zuwa ba a dace ba cikin rahamar Allah sai a zo nan a dace. Bayan Allah bai yarda da Allah, mu ƙara yarda da Allah, mu ƙara yarda da Allah. Allah shi ke yin komai. Allah ka yi mana dan rahamarka, Allah ka yi mana dan rahamarka. Duk wanda izo gunnan dan rahamarka Allah ka warkar da shi. Duk wanda izo gunnan akan damuwarsa dan rahamarka Allah ka biya buƙatar. Ba mai biyan buƙata sai kai, dan rahamarka Allah ka biya buƙatar bayanka. Lissafi.
lissafi lissafi lissafi. Mutum ne ko aljanne, shi ɗaya ne ko su biyu ne, an gaza gane su wane ne, to koma dai wane ne, wannan mai kwakwalwa ne amma ta cutar al'umma. Lissafi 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 lissafi. Zargi yake an gaza gane wanda yake wannan aiki, ma'aikata neman shi suke domin su taka masa birki, ka tuba ka zama mai kirki, ga jama'a na mamakin yaya kake wannan aiki, sanda duk dubin ka ta bayyana za ka gane shan ruwa ne. Lissafi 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 lissafi. Yake ta aikata zalunci, ka daina tunkan duniya kowa ya ganka da kasakanci. Allah raba mu da zalunci, ka ba mu namu musammanci, kar da mu zauna lalaci. Lissafi lissafi.